kana so kasuwa ta fashe maka, mutane su yi zuwa na fitar hayyaci, ka rasa ka gane ma cewa kamar kai kaɗai ne Allah ke so, to ka jarraba wannan sirrin. Za ku ga an rubuta annasu ga tauraruwa ga wasu sakandamai a jiki. Wannan sirri da kuke gani, na daɗe ban yi wa mutane irin shi ba, wanda kuma duk wanda Allah ya ci da shi da ya ga wannan sirrin ya ɗauka ya ce in masa shi, kada ka damu da abin da za ka kashe na siyan kayan aiki, kai da kanka ma kana iya siya ka yi, don kusan ko'ina za ka iya samun kayan aikin haɗawa. Abin da kuwa ake nema, ana neman wani turare da ake ce masa Bukur Alƙisɗar Al'abanita ko kuma Madinatul Haya ko wani turare da ake ce masa Kanzun Lahi. Waɗannan turarruka guda uku kowanne ka samu ɗaya daga ciki zai maka aiki, amma idan so samu ne ka haɗa dukkansu uku, Madinatul Haya, Kanzun Lahi, Bukur Alƙisɗar Al'abanita. In ka same shi ka samu tukunyar ƙasa, tana zuwa da wani ɗan murfi irin ɗan ƙaramar tukunyar tana zuwa da murfi. Murfin za ka cire ka zana wannan abu da kake gani gaba da bayansa ko'ina akwai rubutu, na ɗora muku bidiyon a farko yadda yake haka za ka rubuta. A tsakiyar wannan tauraruwar sai ka saka sunanka da kuma kalar kasuwancin da kake yi za ka saka. In ma ba ka da kasuwanci kawai ka saka iya sunanka. In sha Allah za ka samu abin yi mafi kauri a cikin rayuwarka wanda za ka yi mamaki, kuma za ka tara jama'a na fitar hayyaci. Farin jini kam sai ka ji kamar kai kaɗai Allah ke so ta ɓangaren masoya da izinin Allah. To ban da girman kai, kada ka tara masoya ka koma kai ta girman kai, ka nuna cewa kai ka fi kowa, kai ka zama celebrity, to ba a haka. Ka samu farin jinin da za ka taimaki kanka kuma ka taimaki waɗanda kake tare da su. Bayan ka samu waɗannan turarruka guda uku, in ma ɗaya ka samu ba matsala, in biyu ka samu ba matsala, amma ka samu ɗaya daga ciki ko ka same su duka. In kana so ya fi ƙarfi samu duka. In ba ka san inda za ka samu ba yi min magana, ni zan tura maka duk inda kake, zan siya a shagonmu na turarruka in tura maka da shi. Ina maka fatan alkhairi, ko kuma in haɗa ka da shi ka je har inda yake ka sai turare a wajensa, wannan ba matsala ba ne. Ina muku fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi. To bayan ka samu waɗannan turarruka, wannan kayan rubutun, sai ka zazzaga wannan turare, ka jiƙe wannan murfin kaskon duka da shi. Sauran turaren sai ka bulbula su a cikin tukunyar. Bayan ka bulbula su a cikin tukunyar sai ka tofa iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kaziba. Iya nan aya biyu kenan. Za ka ce iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kaziba, sai ka tofa 1000 cif. Bayan ka tofa, in sha Allahu sai ka samu farar takarda sai ka rubuta sunanka, wane da kasuwancinka, kuma ka rubuta iya sunanka in ba ka da kasuwanci. Sai ka jefa wannan iya takardar nan, amma ta kuɗi, takardar kuɗi za a samu ba wai normal takarda ba. Sai ka rubuta da maka kuma za ka rubuta kamar yadda rubutun shi ma kun ga da maka aka yi shi duka. To da maka za ka yi amfani ka samu kalar kuɗin ƙasarka na gaba ɗaya ƙwararru. Kun ga mu a Najeriya muna da 1000 ne, ita ce ta ƙarshe. In a Nijar kake ka samu sefa, takardar sefa ta ƙarshen kuɗin kowace ƙasa kake kalar kuɗin ƙasar za ka samu ka yi. In sha Allahu bayan ka rubuta sunanka da kasuwancinka ko iya sunanka ka saka a ciki, sai ka yi rami iya gwiwa hannu ka binne wannan tukunyar. Kana binnewa ka samu abin sadaka ka yi, da izinin Allah wannan sirrin sai ka ji tamkar kai kaɗai Allah ke so saboda farin jini. Don Allah a dole a subscribing a share domin ƙarin bayani ko kana so mai maka aikin kai tsaye mu mai maka shi. Ɗau lambar mu kai mana magana a WhatsApp ko ka kira mu. Bisalam.